Barka da zuwa tashar Baƙoshi TV. Burinmu mahaifi tagwaye su masu aure 'ya'ya tagwaye kamar mu. Cewar wasu tagwaye da su aure 'yan uwansu tagwaye a nan jihar Kano, ɗaya daga cikin jihohin da ke arewacin Najeriya. Ɗan shekara 33, Hassan Suleiman Indabawa da Usaininsa za su aure tagwaye Hassana da Usaina Ado Ashir a Kano da ke arewacin Najeriya. Za a ɗaura auren tagwayen ne a ranar Lahadi 22 ga watan Nuwamba a nan jihar Kano. Sun shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa burinsu ne su haifi tagwaye, su masu aure tagwaye kamar su. Hassan ya ce tun lokacin da suna ƙanana suna yin abubuwa iri ɗaya ne, kuma tsarinsu shine su auri tagwaye. Hassan ya ci gaba da cewa tun muna yara muna yin komai tare ne, muna saka tufafi iri ɗaya, mu ci abinci tare, mu zauna aji ɗaya tare, hatta makarantar da muka kammala ta koya aikin jinya lambobinmu tagwaye ne, yana O10 yana O11 shi kuma. Da daɗewa burinmu shine mu auri tagwaye, kuma dangin ma suna faɗa mana mu auri tagwaye. Kafin yanzu mun sha gwada sa'ar mu a wasu gurin tagwayen, amma abubuwa su kasa daidaita kamar yadda muke so. Amma yanzu muna cikin farin ciki domin mun cimma burinmu, a cewar Hassan. Hassan, wanda shine babba, ya shaida mana cewa sun haɗu da amaransu ne ta hanyar wani abokin yayansu, wanda shine ya haɗa su da tagwayen. Hassan ya ci gaba da cewa akalla mun ga wata 3 da haɗa mu da su, amma ba mu samu damar ganin su ba. Mun jajje gidansu, amma Allah bai yi za mu haɗu da su a lokacin ba. Sai wata rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da su. Tsarinsu ya matuƙar burge ni gaskiya, yadda suke al'amuransu a tare kamar mu dai a takaice. Matar Hassan, wato Hassana, ta shaida mana BBC cewa tana cikin farin ciki yadda ita da 'yar uwarta suka aure tagwaye. Hassana ta ce ban san da irin kalaman da zan amfani wajen bayyana muku farin cikin da nake ciki a halin yanzu ba. Ina tunanin addu'an mutane ne da suke taimana, suna cewa Allah ya sa mu aure tagwaye, ita ta yi tasiri a kanmu. Shi ma Usaini ya tufa albarkacin bakinsa, inda yake cewa haɗin kai yana da matuƙar muhimmanci a gare su, sannan kuma ya ce abin da ya faru da wasu fitattun mawaƙa ba abin daɗi ba ne. Usainin dai ya ba da misalin abin da ya faru da mawaƙa P-Square, inda ya ce kwata-kwata abin ba abin daɗi ba ne. Daga ƙarshe Usaina ta ce tsawon shekaru 23 da suka yi a duniya ita da 'yar uwarta ba su taɓa yin wani abu ba tare ba, saboda haka wannan babbar rana ce a gare su. Ko da yaushe muna tare, tun daga firamare har zuwa yanzu da muke karatu a kwalejin ilimi. Muna kwance a gida ɗaya, gado ɗaya, amma yanzu gashi wannan zai sauya, in ji Usaina ta faɗa tana murmushi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da ku da zarar mun ɗora.